Shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya jagoranci bikin buɗin zaman mashara'anta a hukumance na shekarar 2022-2023 a cibiyar taro ta Mahatma Gandhi ta birnin Yamai a ranar Alhamis 10 ga watan Nuwamban shekara ta 2022 tare da taron shekara-shekara na alkalai da aka sanya a ƙarƙashin taken rawar da shari'a ke takawa wajen gina tsarin doka. Shi irin wannan zaman wata dama ce ga hukumomin shari'a na su tantance wasu ɗabi'u da ya kyauta a ce an yi watsi da su, sannan kuma ana amfani da irin wannan zama domin tafka muhawara kan batutuwan da suka shafi gudanar da shari'a yadda ya kamata, sannan kuma ya ba da damar yin nazari kan ayyukan da mashara'anta ta aiwatar a shekarar da ta gabata tare da nuna abubuwan da ake bukata domin sabuwar shekara. Wannan bikin wanda ya gudana a gaban mambobin gwamnati, jami'an diflomasiyya da kuma wakilan ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa, wata dama ce ga shugaban ƙasar nan kira ga alƙalan kotunan da su mutunta ka'idodin shari'a ta hanyar amfani da doka kamar yadda ya kamata, ba tare da duk wani indo-ina a'i ba. Cikin jawabinsa, shugaban ƙasar bayan ya bayyana jin daɗin jagorantar wannan bikin, ya nuna cewa shari'a wata kima ce ta tsakiya wadda aka zayyana ko kuma ake aiwatar da ita a lokacin da ya dace da wani aiki, ka'ida ko hali. Abin da ake so ga alkali ya kasance ba mai nuna son kai ba, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasarmu ya tabbatar. A yayin gudanar da aikinsu, alkalai suna kasancewa masu aiki da hankalin kansu a ƙarƙashin ikon doka kawai. Daga nan sai shugaban ya tunatar da cewa tsarin siyasar da aka zaɓe shi a kan shi ya ba da muhimmin matsayi akan gudanar da harkokin shari'a da doka, wanda ke a mataki na uku wajen gudanar da mulki bayan gudanar da harkokin tsaro da gudanar da harkokin siyasa. Don haka shugaba Bazoum ya himmatu ta hanyar wannan shirin don mayar da hankali ga manyan ƙalubalen da ke gaban tsarin mashara'antunmu ta hanyar samar da ingantacciyar shari'a mai muhimmanci da gaskiya da kuma yin aiki domin amfani ga 'yan ƙasa. Na kuma ƙudiri aniyar yaƙi da cin hanci da rashawa a ɓangaren shari'a, in ji shi. Ya sanar da cewa ƙasar Nijar ta amince da yawa daga cikin bukatun ƙungiyoyin majistirai waɗanda ta ba su damar cin gajiyarsu. Ƙoƙarin da ya kamata a ci gaba da yi da nuhin tabbatar da yiwuwar samuwar alkalai nagari masu alkawali da tabbatar da adalci. Matsawar alkali yana cikin yanayin jin daɗi da zai ba shi damar gudanar da aiki a cewar shugaban ƙasar, ita ce kawai hanyar da za mu iya samun alkalai waɗanda muke bukata, musamman ta fuskar ɗa'a da kuma aiki. Akan haka ya ci gaba da cewa dole ne a samar da isassun hanyoyin da za a bi wajen taka rawar da ta dace, wanda muke ƙoƙarin cimma ta hanyar inganta kasafin kuɗin ma'aikatar shari'a da sannu a hankali wasu yunƙurin da aka riga aka yi. Don wannan dalili, ko da yake ina da cikakken ƙwarin gwiwar cewa ba su isa ba. Bugu da ƙari, shugaban majalisar ƙoli ta shari'a ya yi amfani da wannan dama wajen yin jawabi musamman ga alkalai, inda ya tunatar da su cewa akwai wani ɓangare na ƙoƙarin mutum wanda ake buƙata domin la'akari da 'yancin ɓangaren shari'a yana da tasa cikakkiyar ma'ana. Saboda haka, ina kira gare ku da ku yi aiki da hankalin kanku domin ku cika aikinku na alƙalanci ta hanyar yin aiki da doka kamar yadda take, ba tare da wasu la'akari ba. Alkali ba mutum bane mai nuna son kai ba, kuma hukuncinsa ya zama na iri ɗaya ne ko akan aboki ko maƙiyi, mai iko ko mara ƙarfi, mai arziki ko talaka. Duk wanda aka yi masa shari'a ya zama na iri ɗaya ce, sai a yi masa haka ba tare da la'akari da sakamakon da zai biyo baya ba. Babu wani alkali da za a ce shi na ikon da ya naɗa shi ne, sai dai alkali ne cikin hidimar adalci. Har ila yau, shugaban jamhuriyar ya tabbatar da cewa aikin sake ma alkalai wurin aiki al'amari ne na su masu yin shari'a, kuma a matsayina na shugaban majalisar ƙoli ta shari'a ba na shiga kusan wannan aiki. Alkalai ne ya kamata su yi hakan tare da mutunta ka'idojin matsayi. Ya kuma yi alkawalin ganin cewa hakan ne ya tabbata. Ya ce dole ne a koda yaushe alkali ya yi amfani da mukamin shari'a don tabbatar da adalci, kuma ta yadda alkali zai yi nasara a wannan aiki ne za a mutunta mashara'anta da kuma kotuna. Saboda haka ina kira ga fahimtar nauyin da ya rataya a wuyan shugabannin shari'a na kula da matakan da suka dace
da kula da ayyukan bincike, duk waɗanda ke da iko wajen tafiyar da tsarin shari'a to da su ƙara mai da hankali wajen kawo ƙarshen wasu matsaloli, ayyukan da ba sa girmama tsarin shari'armu. Na yi alkawarin cewa ci gaba da aikata waɗannan miyagun ayyuka zai huskanci ɗaukar matakin ladabtarwa mai tsanani daga ɓangarena. Saboda adalcin shari'a shi ke inganta ci gaban ƙasa. Shugaban ƙasar ya gargaɗi sojojin. Babban alkalin jamhuriyar Nijar ya yi amfani da wannan dama ya miƙa godiyarsa ga dukkan abokan hulɗar jamhuriyar Nijar a wannan fanni da goyon bayansu ya taimaka matuƙa wajen inganta harkokin shari'a tare da gayyatar su ci gaba da ba gwamnati goyon baya a ƙoƙarinta na inganta ayyukan shari'a domin a daidaita tsakanin masu ƙara da mashara'anta kuma a tabbatar da cewa dukkan 'yan ƙasa sun ci moriyan cikakken 'yancinsu. Améliorer le service public de la justice afin de réconcilier les justiciables avec la justice et faire en sorte justement que nous puissions faire que tous les citoyens jouissent pleinement de leurs droits parce que nous avons une justice fonctionnelle. Ya bayyana cewa farkon zaman shekarar shari'a da muke yi a yau shine farkon buɗin ayyukan kotuna da mashara'antu na shekarar 2022-2023. Kuma wannan shine karo na farko da ake gudanar da shi a cikin wannan tsari tare da ƙoƙarin ma'aikatan shari'a. Mashara'antar Nijar, wadda a shekarun baya-bayan nan ta kasance wurin neman biyan bukatun 'yan uwanmu da ke bayyana kyakkyawan fatan samun gaskiya da adalci. Ana iya ɗaukar ta a matsayin manufa, al'ada, ko ma cibiya in ji shi. Kafin ya ba da shawarar cewa ya zama dole a cikin yanayin ƙasarmu, mu yarda cewa dole ne ta samar da waɗannan ɗabi'u don samun cancantar amincewar 'yan ƙasa da kuma cewa masu jan ragamar ma'aikatun a koyaushe suna la'akari da ma'anar manufar bayyana doka da wuce gona da iri da za su iya gurgunta aikin da ya dace. Sai dai kuma ya ce, dole ne in gane cewa an gudanar da aika da dama ta fuskar dokoki da gyare-gyaren hukumomi, gyare-gyaren da ke cikin ƙoƙarin da gwamnati ke yi na ganin an ƙara fito da manufar yin adalci da dai sauransu. An samu ƙaruwar adadin majistiri na kusan kashi 10 cikin 100 da kuma adadin miliyan 675 da miliyan 454 na sefa da aka ware wa hukumar gidan yari a cikin shekarar 2022 don inganta kula da rayuwar hursunoni. A ƙarshe, Malam Ikta ya sanar da cewa ma'aikatarsa na shirin aiwatar da wani babban shiri na gyarawa da gina sabbin cibiyoyi saboda ƙalubalen da ake fuskanta a ɓangaren shari'a a jamhuriyar Nijar na da matuƙar mahimmanci saboda ƙarancin kuɗaɗe da fannin ke fuskanta tsawon shekaru da dama. Duk da haka, tare da sabbin hanyoyin haɓaka kasafin kuɗin ma'aikatar da ƙarin tallafi na abokan haɗin gwiwa, ana sa ran samun ci gaba a cikin tsari na shari'a in ji shi. Mahalarta taron da dama sun ɗau magana, sun kuma bayyana cewa ba wai taya gwamnati murna kan wannan shiri na neman sake fasalta tsarin mashara'anta ba a ƙoƙarinta na neman magance wasu ɗabi'u har ma da isar da godiya ga shugaban ƙasa shugaban jamhuriya saboda kasancewarsa a wurin da kuma nuna damuwarsa ta neman maido ma shari'a da martabarta da alfarmarta. Waɗanda suka haɗa da shugaban lauyoyi Umar Sanda Kadiri, wakilin ƙungiyar ƙwadagon alkalai ta jamhuriyar Nijar Saman, Malam Dubu Yahaya, da shugaban kotun ɗaukaka ƙara na farko Malam Abu Ɗan Galadima. Idan dai ba a manta ba, ma'aikatar ministan shari'a ta jamhuriyar Nijar na kula da kotuna 53 da gidajen yari 40.